Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Salamu alaikum. Ya na ji gidan shiru ne ba kowa ba yara. Ka san wannan batan yarinyar nan tunda aka dora mata kayan sanyin nan ba mu ƙara ganin ta ba, an neme ta ni ma ka kalli kafata yanzu nan na da daga gurin neman ta ba mu ganta ba. Kin ga ni fa ba zan dora kaina abin da zai dame ni ba wanda bai san yarinyar nan mai gyada ba talla take yi duk fadin garin nan to ina ita kuma uwar yawon take. Ita ma ta tafi neman ta tun ɗazu muke neman ta. Ni fa ba zan damu ba, wancan kuma naman waye? Dije ce ta dafa ɗan kaciya za a kai masa. Naman ɗan kaciya? Za ta ga naman ɗan kaciya. A'a, karkaci mata, ka san halinta. Ke ina ruwanki ni da matata, kai da kafa ai mallakar wuya ne. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka. Assalamu alaikum. Ma'an Idi kai ne yau a fadar tamu? Ma'an Idi ba magana? To ba zan ma auren ba. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Dakata. Allah ya taimake ka. Dakata. To ya labari? Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kai da malam ilu ne? Wallahi Allah. Amma bai kamata a kana magana da makwacin ko? A yi musu irin su Ma'an Idi samun su a garin nan yana da matukar amfani, ga nishadi ga zaman lafiya. Ni wallahi kullum in bai zo fadan nan ba na jin daɗi. Yin ka yace. Ai sarki nan kai daɗe dole mai jinjina da gode wannan kaya. Dan gaskiya mana sun samu gata. Wa'insu sun samu iyayi, wa'insu sun samu abinci, gurin aiki, gurin kai alhamdulillah. Ana kokari. Wa alaika assalam. An gaishe ni. Yauwa Ma'an Umar, an kawo kayayyakin nan, kayan abincin nan. Alhamdulillah, an gode wa Allah. Yanzu ka gama rayuwar nan sun zama 'yan gata. Mu ne za mu dinga kula da cinsu, shansu, suturarsu, da wajen kwanansu, da gidajensu. Yanzu Allah ya taimaki ka, Allah ya zama in kasa ni martaba. To bari mu je da kai kaga kayayyakin. To za mu shiga da Ma'an Idi, zan nan nuna mai kayayyakin. Yau malam ilu ba magana? Ba labarin ne malam ilu? Allah sarki malam ilu ba magana ne? Me labarin malam ilu? Yara manyan gobe, yara manyan gobe. One, two, three. Kulwa, zo ki taya na kasa. Taɓin hali na daina wasa da ke tun da rannan kika sa abbanki ya ɗauko bindiga zai kashe ni. Da tuni in an kai ni makabarta. Ranar na jaushi ba na nan ai, da na gane ke muguwan masu ƙarya ce. Ranar ba na nan ai. Ni muguwan makaryaciya ce. Ni na daina ma wasa da ke, tafi ki ba ni guri banza. Na manta ban ba wannan bishiyar Baki daddara ba ko? To bara sa ya dawo sai na gaya masa, damuni na ana akai ki kauye. To bara ya dawo sai na gaya masa. Ba ruwan kulwa, ni ne nake tsokanar ta, wasa nake in wata ta. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV. In za ki sa a kori kulwa mai mana wasa,
mu yi wasa ta raka mu makaranta, ta yi mana wanki, mu komai da ita, yanzu za ki sa a kore ta. Ai babu wanda ya isa ko kulwa, bari ma in je gurin umma. Tsaya mu tafi. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce. Wata malam tambayar ka jiya karfe nawa ka idan da sallah. Ni ba ni sunana Aisha ya zo mu raka 11 nake kwanciyata. Ai ko kina bacci muna kwasan lada. Lada ko wahala? Ya subhanallah. Ni ban ga wani hujja akan wannan ibadar ta ka. Ki duba hadisin Tirmidhi mai lamba 806 da bayanin da ya biyo bayansa. Sahabbai irin su Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da tabi'ai irin su Ibn Mubarak da Imam Sauri da Shafi'i duk akan haka suka tafi. Sabida kuma raka 20 kuwa. Kwarai ma kuwa. Ya laki da ruwayar Ubay bin Ka'ab mai raka 41 kowa rago ne kamar ki aka ce. Kowa ya rike tashi fahimta. Daidai ka bani da raka 11. Kin ne mu sauki kenan. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Salamu alaikum. Mai faɗakarwa, nishaɗi. Zato kai ne a tafi? Wallahi na ga aiki yayi kyau wallahi. Wallahi ka san wajen ne fadama ce, shi yasa na zo ina duba saboda za a zuba ƙasa ne mai yawa a wajen. Allah ya taimaka, Allah aiki yayi kyau, shi yasa nake so na koma makaranta wallahi. Da tuni ni ma ina cikin mota ana tuka ni ina bacci na ina jin daɗi. Allah ko mutumi na yanzu ma lokaci bai kware ma ba za ka iya koma. Hawa malam kai dai rabu da wannan ranar nan da na zo gidanka na yi aka sauke wannan girkin na kwashi miyan nan sai da na yi sati ɗaya baki na yana zaki jibu jiki na don maiko mai ma dai na shafa shi na yi wallahi. Kai Jatau a rage ta gobe da safe saboda ko tankan mai aka zuba a cikin wannan miyar jikinka ba zai dinga wannan maikon ba ka. Haba jikina fa da naka ba ɗaya ba ne, dubi yace jikina yake maiko. Ba Jatau mutanen nan ta akwai duba. Assalamu alaikum. Alaikun. Tashi lafiya aiki. Yashin ka ne na gani a can titin can yara suna taka ko kana so? Ina sane da shi. Amma dan aiki yanyi da shi yasa na tambaye ka, shi na ya kare kuma bai saba, shi yasa na tambaye ka. Bar shi kawai a inda ka gan shi malam. Cikin sabuwa. Wai wannan maye ne wai wannan wani irin mutane ne wannan, da ni ne ma kai daure shi zan yi. Mai kuɗi irin wannan ana mai wannan irin su ne suke tayar da mutum su guji talakawa wallahi. Allah da ni ne kai ma daure shi zan yi wallahi. Wallahi kuma shine wannan ladanin da yake takura mana da kiran sallah da daddare. Muna cikin bacci sai dai ka je yana kiran sallah. Allahu akbar Allahu akbar. Ka ji wallahi mu je nuna ma sauran aikin mutum. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka ya shak ita gulli kalila. Me kuma ya faru? Ba abin da ya faru ba ci alkai. Dan Allah ka kula da amana da rike alƙawari, na san ku telele an muku shaida. Na Allah ka bani kunya ka zaman daban a cikin mutane. Nagode, amma kin ji wani abu ya faru ne? Ba abin da ya faru ba ce alkhairi. Ba a yaban tela sai an gama bikin sallah ba kayan kowa a hannunsa. Na san kana da kokari amma ka ƙara kokari akan naka. Insha Allah zan ƙara kiyayewa. Ya shaka ka mana haram cikin gidan nan, ka san duk wata tsoka ta fito daga haram ta fi cancanta daga wata jahannama. Insha Allah zan kiyaye. Nagode Allah miki albarka. Yara manyan gobe, yara. Ba ta lafiya ka ciro ka. Allah ya sa. Mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka. Me gida. Wai wannan wani irin abu ne? Ina kike so in sa kaina ne ina bacci kin tashe ni? Wai kai neman yarinyar nan bai dame ka ba, kowa ya tafi neman yarinya sai kai? Ina kike so in sa kaina ne? Na je gidan rediyo
na je gidan dakaci, na je gidan mai unguwa, na je ina ne wai ban je ba, me kike so ini? To wallahi kafin dare ka nemo min yata, ba zan yi bacci ba, ina jiran ka je ka nemo min yata, wallahi na gaya maka. Ka nemo min yata. Wai ina kike so na sa kaina ne? Ina kike so in sa kaina ne dan Allah? Komai dare ina jiran ka, ni je na ce ka nemo min yata. Wallahi ka koma daki kai bacci sai na biyo ka. A me gida tsaya. Ina kudin nama na wanda na soya zan kai dan kaciya ka ce. Wannan naji zan biya wannan. Zan biya. To wallahi kafin dare ba zan yi bacci ba, ka je ka nemo min yata, na ce ka je ka nemo min yata, kafin dare ba zan yi bacci ba, ina nan ina jiran ka. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara manyan gobe. Abba ya fassara wannan hadisin yake karanta mu. So da zan makaranta, Allah karanta mun an ce duk wanda bai iya ba za a zaga makaranta. Kowa sai ya masa gwalo wanda bai iya ba. Ba daidai ka riƙe ba. Biya mu ga. To ai ban iya ba, ka karanta mu. Kai, Ungu, je ka kai wa umman ka ta biya mu. To ai ba ta nan. Ba ta nan? Eh. Karbi. Abu kai ma guduwa kake a makaranta? Get out, nonsense. I will deal with you. Ka aba shi ma guduwa kake a makaranta? Ko a'a, zan je makaranta a yi min gwalo da ka in je gwara na zauna a gida. To ni ma idan aka tambaye ni sai in ce ma get out, nonsense, get out from my place. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce. Umma, kin ƙara girkin? Ke kuma daga ina? Almajirai na kasira yin bara. Shi ne na karɓo kwanukansu a zuba musu abinci. Ke, mun ga fitar ki damun ana kyauta da abun mutum. Na kawai nake so a ba su. Wannan duka kwanukan nan, ai sai dai duka abincin gidan nan za mu juya musu ba su. To a yakan kawai. Mutum bai ya kyauta sai abin da yake iko da shi. Allah umarce mu abin da zan iya, ban yadda ba su abincin mu gabaki ɗaya ba. Tun ga yanzu yanda za a yi, bara da ɗauko kuɗi a je a siyo garin kwaki a raba musu su sha. Ba kuɗi na su siya garin kwaki su jiƙa su sha. Yawa umma kin fi ya imani. Ki ga in dai ban yarda da abin da ba iko. Mutumina menene yake faruwa ne? Kai dai bari wallahi Allah, batan yarinyar nan ya ɗagan hankali. Na ɗauka kwana biyu za a ga yarinyar nan. Gashi yanzu har sati ɗaya ya zagayo. A yanzu a cikin wayannan kwanakin ita ce ta 20 da ɗaukewa. Kai ta 20 fa. Kai. Ko za mu je gurin dakaci ne? Ai na je gurin dakacin nan, na koma, na je wajen mai gari, na je gidan TV, duk shiru yarinyar nan wallahi Allah. To ko za a gwada malamai? Wani irin malamai? Addu'ar da nake da sadaka akan yarinyar nan ta isa wallahi Allah. To ni da zan tashi je gurin jakaina, na sa a buga mun bulo dan jiyan ga yake. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce. Assalamu alaikum malam ilimi jaki, an tashi kana lafiya? Lafiya kalau. Ya iyali? Lafiya kalau alhamdulillah. Ka gwaje kai wa malam Jatau jaje? Me ya faru? Batan yar sama na. Har yanzu yau sati biyu kenan ba a ganta ba? Wallahi yau sati biyu kenan. Ai ko yanzu yana can sati biyu kenan ba zaune ba kwance. Ya je da hankalinsa a tashi, ya kamata ka je kai mai jaje. Tambar gaskiya bari ne sauri. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Ai kuma a samu
labarin na daina taka da tabbata ba. Wallahi Allah ba a ganta ba. Na je gidan dakaci, na je gidan mai gari duk ba a ganta ba wallahi. Allah isa ba irin ba mutanen nan ne suka sace ta ba. Kamar ya irin mutane. Kasuwan wanda ba su yakin yi a gansu masu kuɗi suna ta kashe kuɗi ba masu kuɗin su. Kamar ya ina kofar gidana aka zo ka ringa cewa wai masu kuɗi menene? Wallahi Allah ne. Kai wai kana nufin yanzu ka san wanda ya sace mun yata kenan? A'a ni ba haka na ce ma bane ba. Ina kwatanta ma ne Allah isa ba su suka sace ma ba. Wai kana kallon anan ma nake kwanciya matata ta hana ni zama ma a gida sai na fito mata da yata kai sai fa ka fito min da yata. Ni fa ba haka na ce ba su suka sace ma. Kai kamar ya kawai ka fito min da yata in ka ga na sake ka yata ce a hannuna. Ni ba haka nake kai sai fa ka fito min da yata. Kai ba tari ba ko duniya za ka tasa wallahi sai ka fito min da yata. Wallahi sai ka fito min da yata. Wallahi sai ka fito min da yata. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe.